To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin bakonmu a yau. Kamar yadda kuka sani, ni sunana Muhammad Sa'id Muhammad na Malama. Yau ina tare da jajirtaccen matashi mai kishin al'ummansa, mai duba da taimakawa game da al'ummansa. Ranka ya daɗe, ina barka da zuwa. Barka ka dai. Ranka ya daɗe, ina so in san cikakken sunanka. Sunana Jamilu dan Bala Shuaibu, ma ana kirana da Jeeta. To, ranka ya daɗe, za ka iya ba mu takaitaccen tarihinka? To alhamdulillah, ni an haife ni a shekarar 1989 a wannan gari namu na Kaduna, kuma ni asalin indijin ne na Kaduna ta Arewa. So daga wannan lokaci, kamar yadda dai muka sani, al'ummarmu na Hausawa akwai wani shekaru da idan mutum ya kai zai fara, za ka ga ya fara makarantar Islamiyya ko makarantar allo. So baya daga wannan, nake ga daga 1994 nan na fara makarantar primary school, wanda na fara Bilkisu International School wanda take Barnawa. Daga nan muka 1994 zuwa na 2000 na gama primary. Daga nan kuma na shiga Kaduna Capital School wanda yake nan Malali kenan. Daga 2006 shi kuma muka 2000 zuwa 2006. So daga nan ne, bayan mun gama Capital School, sai na sama admission na karatun share fage, wato remedials, a jami'ar jihar Kaduna, wato Kaduna State University. Muka yi shekara ɗaya daga 2007 zuwa 2008. So daga nan ne Allah da ikonsa sai muka samu admission na karatu wanda na digiri kenan, shekara 4, inda na sama admission zan karanta history, kuma alhamdulillah mun gama a shekara ta 2012. So daga nan, ka san yadda al'amarin ƙasa yake, inda har ka gama karatu za ka je bautan ƙasa. So a shekara ta 2013 aka tura mu a Adamawa don yin bautan ƙasa. So saboda matsalolin tsaro a wannan lokaci, sai aka dawo da mu, aka yi redeploying ɗinmu, na dawo ne serving a nan Kaduna, kuma na yi bautan ƙasa na a nan cikin NDA a Command Secondary School, inda na sashin koyarwa, mun koyar da ɗalibai. So daga nan jami'ar jihar Kaduna ta zo ta ci gaba da kuma sai da admission, ta fara yin masters programs na masters. Muka dawo 2015 muka enrolling for masters. So haka dai al'amuran rayuwar ake ta faɗi tashi har zuwa yanzu haɗin nan da muke. Gaskiya ne, ce an kwana biyu ana gwagwarma. Gaskiya. To yalaɓai, me ya baka sha'awa ka shiga siyasa? To abin da ya ban sha'awa na shiga siyasa shine, kusan zan ce tun daga farko, tun lokacin muna jami'a muka fara harkan ƙungiyoyi na ɗalibai, siyasan cikin makaranta. So da muka fito daga makaranta, sai na ga cewa to ai wannan siyasan da ake yi, in har matasa su ne suke tsayawa kullum su ga cewa wanda ake zaɓa sun kai ga gaci, so me yasa mu matasa ba za mu fito mu yi ba? So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bani sha'awa, har na shiga siyasa, har na fara kiraye-kiraye ga matasa da su ma su shigo siyasan nan. Za su iya ba wani position da za a nema a siyasance wanda ba za su iya ba, kuma za su taka rawar gani. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ban sha'awa na shiga siyasa. To yalaɓai, wani ƙalubale ka fuskanta? To ƙalubalen suna da yawa, amma wanda zai fi bada mamaki shine yadda za ka ga wasu kuna jam'iyya ɗaya, amma kuma a kowane lokaci ana samun rigingimu a cikin jam'iyya. Sai ka ga cewa ba a kallon a zo a ɗaga jam'iyyar ta ci gaba ɗaya, ko da kuwa kai ka zo da abin da za a zo na ci gaba ne. So za a taru, sai ka ga kusan ana yakan mutum, zan ce, ko something like that. Kamar fraction kenan. So irin wannan gaskiya babban ƙalubale ne da na samu a jam'iyyance. kuma gaskiya mun yi kokari mu ga da za a sasanta, amma abin kuma bai yiwu ba. To
Jama'a kar ku manta kuna kallon shirin bakonmu a yau ne inda muke yin hira da mai girma Honorable Jamilu Shuaibu Jeeta. Ku dakace mu na 'yan mintuna mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. To jama'a barkanmu da dawowa, kar ku manta kuna kallon shirin bakonmu a yau ne inda muke tattaunawa da fasihi jajirtaccen dan siyasa wato Honorable Jamilu Shuaibu Jeeta. Honorable, me ya baka me dalilin da yasa ka bar jam'iyyar APC ka koma jam'iyyar PDP, wanda mutane da yawa da sun san ka a jam'iyyar APC to kuma sai aka waye gari ka koma PDP, ko me dalili? To haka ne, kaga kamar a tambayin da kai kafin wannan za ka ga a koyaushe za ka ga akwai kalubale, akwai abubuwa da suke tasowa. To a shekara ta 2021 mun yi takara na neman kansila wanda ya shafi wannan ward namu. So ita dai jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda mun daɗe a cikinta. In fact ban taɓa wata jam'iyya ba sai ita APC. So mun mata abubuwa da dama, mun yi abubuwa da dama a jam'iyyance. To amma da muka zo wannan takarar sai aka so a nuna mana cewa mu ba mu isa ba. Don haka dole ba ma wai a kira mu a sasanci don mu janye a bar ma wanda ake tunanin shi zai takara ba, a dole sai mun janye mun bar ma wani. Dalili ko shine saboda a wannan lokaci dan takarar kansila na shi ward ɗinmu ɗaya daga cikin yara ne na shi mai neman ciyaman na local government ɗin gaba ɗaya. To mu sai aka ɗauke mu kamar 'ya'yan mowa ne ake cewa ko menene. So hakan sai muka ga cewa to wannan jam'iyya mu muke ba ta gudunmawa. Duk wani abu da za a yi a jam'iyyance mu muke zuwa mu tsaya mu ga an tabbatar da an yi wannan abin. To kuma yau maimakon a saka mana sai ake nema a bata mana. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka bar jam'iyyar. Kuma alhamdulillah inda muke yanzu mun samu karbuwa, wanda a nan ne ma har ne takarar dan majalisar jiha mai wakiltar Kawo constituency. Duk da dai ba mu samu primary election, ba mu samu cin primaries ba, amma dai alhamdulillah inda muke yanzu an karbe mu hannu bibbiyu kuma ana mutunta mu. To masha Allah. To Honorable, ya maganan kuma yin takara, shin za a yi takara ne nan gaba ko kuma? To alhamdulillah, ka san shi harka ko yanayin da siyasa wani lokaci baka yanke hukunci ka ce za ka yi abu kaza gaba ko ko wani abu zai zo. Shi yanayi ne yake haifar da haka. Idan lokaci yayi muka duba muka ga yanayin ya ba da dama ko akwai wani abu alamu da za mu iya yi, to za mu yi takara. Kuma ba za mu iya cewa ga kujeran da za a yi takara ba, sai dai lokacin yayi insha Allah. Dole bai, wani shawara za ka ba wa matasa masu ra'ayin shiga siyasa? To shawaran a nan shine matasa masu ra'ayin shiga siyasa a kowane lokaci ni ina jawo hankalin matasa kan cewa kar su yadda da abubuwan da ake faɗi cewa a yi siyasa is a dirty game. To idan har wannan ya shiga zuciyanka kuma baka participating a siyasan ba, to ba za ma ka shiga ka san me ake ciki ba. Shawara na ga matasa shine su shigo siyasan nan a buga a dama da su, kamar yadda suka sani duk lokacin da aka ce an kada gangar siyasa, matasan nan su ne manna posta, su ne zuwa rally, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, bangan siyasa, kwace akwati. To dan me su ba su shigo a dama da su ba, su dinga neman kujeru na mukamai? So shawaran kenan matasa su fito su shigo cikin siyasan nan a dinga damawa da su. Saboda bari maka misali da gwamnatin da ta shuɗe na Malam Nasiru El-Rufai. Ai kaga yayi amfani da matasa. Me yasa? Saboda sun shiga. Amma idan ka zauna baka shiga ba, ba yadda za a yi amfani a yi da kai. So ina kira ga matasa mu shigo a dama da mu a wannan harka na siyasa, because saboda yanzu ma lokacin mu ne. So ina kira ga matasa da mu fito duk lokacin da aka ce an kada gangar siyasa, mu fito mu shiga ciki sosai a dama da mu. To labai, me fatan ka na ƙarshe? Fata na ƙarshe shine ina fatan wannan ƙasa tamu ta zauna lafiya, a samu tsaro, a samu zaman lafiya da ci gabar ƙasa. Kuma ina fatar wannan hali da muke ciki
na kuncin rayuwa, ana roƙon Allah ta'ala da ya yassare ma kowa, ya ba ma kowa ikon abin da zai gudanar da rayuwar shi cikin sauƙi. To jama'a, ni mai magana Muhammad Sa'id Muhammad, wanda kuka fa sani da na malama a shirin bakonmu a yau. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan hiran da Honorable Jamilu Shuaibu Jeeta, inda nake ce muku bisalam.